ba mu da kanka in ka ba su ba sa ba mu kai. Let's go! Yeah! To ni fitsarin ma ai ba ma zai yiwu ba ma na jin fitsari. Da yana in tafi kasuwa to ga yi zafin dai ma ai ba ya kawo samu. Ha! Kasuwan ma ba za a tafi ba. Allah ya hore mu da mulkin Buhari sai godiya. Hau layi ma kai. Ai tun da na samu ko ai yau ne na nuna muku. Mu da baba Buhari alƙawari ne. Yawwa. Manyan nan bara a biyu da haka. Alƙawari ne mu da Buhari. Alƙawari ne. Alƙawari ne. Ne ba. Ai na gaya ma alƙawari ne kai. Kai karɓi ma kai. Ai shi ke kuma mu da talauci mun yanke. A nan ba zan zauna babu ruwa na ni da wani wannan kai. Wallahi wallahi da ina zuwa.